sannan ba laifi ga wata ruwaya ma za mu ga cewa wannan ruwayan ita ma tana da kyau sosai, tana da daɗi. An karɓo ita wannan ruwayan ita ma ta zo a cikin Khisal, an karɓo daga Abul Hasan al-Awwal Imam al-Kadhim salamullahi alayhi. sannan kuma qala yake cewa la yakunu shay fi samawati wal ard illa bi sab'atin, ba wani abun da zai kasance a sama da ƙasa face da abubuwan nan guda bakwai. Abu na farko shine bi qada'in, akwai bukatan zartarwa na Allah madaukakin sarki, saboda sai ya zartar yayi. Da haka shi yasa anan a baya muka gani cewa akwai ta'birin Allama Tabatabai da kuma ina ga Shahidul Mutahhari, to zai fahimta a kalmomin su cewa zaɓin bawa muƙaddima ne cikin muƙaddimomi. Ma'ana in ka zaɓa, zaɓinka muƙaddima ne cikin muƙaddimomin tabbatuwan abun da Allah maɗaukakin sarki ya riga ya zartar. In ka zaɓi, tunda dama ya ƙaddara cewa kana da zaɓi a nan, ka aikata mai kyau ko mara kyau, ya riga ya tsara. Kenan misali in ka biye wa son zuciyanka za ka aikata abu mara kyau, tsarinsa ne wannan, ya tsara cewa in ka biye wa son zuciyanka za ka aikata abu mara kyau. Shi yasa yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu illa zuwa ƙarshe. Anan kuma sai yake cewa to anan ya riga ya tsara cewa in ka saba wa son zuciyanka, ka tuna cewa Allah madaukakin sarki ya halicce ka, ya hana ka saba masa da sauransu zaka aikata abu mai kyau. Haka wannan tsari ne na Allah madaukakin sarki. Don haka kenan duk wanda ka zaba kana ƙarƙashin tsarin Allah ne, amma ka san kai ka zaba aiko jai. Sannan yayin da ka aikata, bayan ka zaba din ka aiwata yiwuwansa yana buƙatan zartarwa na Allah madaukakin sarki, saboda da bai sanya shi yayi ba da ba zai yi. Haka dole sai ya zartar, zaɓinka ne amma shi ya zartar. Ma'ana tunda yanzu misali in ya zama na cewa kaman azzalumi ya so ya zalunci mutum ta hanyar dukansa, sai ya zama na cewa azzalumin nan ya tsara ya biye wa son zuciyansa, yanzu ya yi wa Allah maɗaukakin sarki biyayya, ya biye wa son zuciyansa sai ya zalunci wannan. Dukansa zai yi, to yayin da ya ɗaga hannun yadda ya kai dukan, zartar da dukan, mun ga cewa anan ya riga ya gama zaɓin cewa shi Allah zai saɓawa ta hanyar zalunci. To amma zartar da dukan wanda za a da kan ya daku yana buƙatan sahalewan Allah maɗaukakin sarki, yana buƙatan amincewan Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana ya zama cewa ya ga daman wannan abun ya yi, sai ya yi wadda shi, sai ya barka ka da kan kai zaluncin, saboda ya zama da cewa mene kai tahammulin mas'uliyya ranar gobe kiyama. Haka anan shi yasa wannan hadisin ya zo daga Imam al-Kadhim salamullahi alaihi, yake cewa duk abubuwan da kaga sun auku a wannan duniyan sama da ƙasa, to akwai abubuwa guda bakwai a saman su. Shine na farko zartarwan Allah madaukakin sarki, kaddarawan Allah madaukakin sarki, iko na Allah madaukakin sarki, ganin daman Allah madaukakin sarki. Sannan kuma bayan shi sai mene? Sannan bayan shi sai kuma wa kitab, wai kuma ya zama da cewa Allah madaukakin sarki ya riga ya rubuta. Shi yasa zamu ga cewa muna da lauhil mahfuz, muna da abunda suke cewa wanda shi yana iya daukan al-mahw wal ithbat, yamhu Allah ma yasha'u wa yuthbit wa indahu umul kitab. To dan haka shi wannan a matakin tsarawa ana tsara 1, 2, 3 bisa ga yadda ya ga dama zai tsara. Amma a matakin zartarwa fa wanda ya zama cewa bawa ya zaba shine shine Allah madaukakin sarki zai zama cewa ya sahale, ya ga dama, ya zama cewa yayi. Dan haka wannan kenan. Dan haka wa ajalin, sannan kuma da lokaci, saboda ya zama cewa dole akwai bukatar lokaci da abun ya zama cewa wa idhin, da kuma izini.
ba izini na umurni ba, kar mu yi ishtibahi, ma'ana ba na je kai ba, kamar yadda a Hausa muna cewa ya ba shi izini, ai bi ma'ana ya ce je. A'a, ba wannan izinin ake nufi ba, la. Abin da ake nufi da izini anan shine ya ba da dama, ma'ana ba ya ce ka je kai ba, amma ya halicce ka ta yadda in kana so ka aikata za ka iya aikatawa, in kana so ka bari za ka iya bari. Don haka wannan shi ake nufi da izini anan.